Digital Imam Online TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد البر المهجلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. a yau muna 16 ga watan al-muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, 11 ne 100 da kiso da kusan babin da muka karanta na ƙarshe daga kitabu shama'il, babu ma ja'a fi ru'yati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. sai muka ce to za mu nutsa cikin manya-manyan magabata wanda suka yi ru'ya da manzon Allah. to muna cikin wannan littafi yanzu haka, muna babin da yake mana bayani akan jamalu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kyan manzan Allah sallallahu alaihi. to muna daidai gurin da yake bayani akan sadru rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kirjin manzan Allah. mun yi bayani a satin da ya shige, idan an ce kirji yana daukan, wato idan an ce kirji a cikin ma'ana yana ɗaukan zuciya, kamar a ce mutum kirjinsa yana da faɗi, kirji mai faɗi. ya gutsuro mana yanki daga cikin hadisin Hindu na Abi Hala, mai yawan siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya siffanta manzon Allah da kana rasulullahi sawa al-batni was sadri, manzon Allah da mai daidaitaccen kirji ne da ciki, da cikinsa da kirjinsa gaba daya yana tafi ne tare, ma'ana cikinsa bai tura gaba ba, bai dakale ba, haka kirjinsa bai tura gaba ba, bai dakale ba, yana da cikakken diri da yake nuni zuwa ga kyakkyawan fiskansa da kyakkyawan daidaitansa da kuma kyakkyawan kwarjininsa. na'am. sai kuma kaffun nabi sallallahu alaihi wasallam, tafin hannun manzan Allah. tafin hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda da yawa ma rubutu suka yi musamman akan tafin hannun, kamar al-Imam al-Busiri da yazo zai yi magana akan tafin hannun manzan Allah, ai yayi baitoci da yawa akan iya tafin hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. aw bi takbili rahatin kana lillahi akzuha wal ata'u tattaki ba'suha al-muluk wa tahza bin nadamin nawaliha al-fuqara wa tarawwa bis-sa'i alfun jiya'un wa tarawwa bis-sa'i zima'u jiya'un wa tarawwa bis-sa'i alfun zima'u wa a'adat alaqatadata aynan wa hiya hatta mamatihin najla'u. da yazo baitoci yayi masu yawa akan iya tafin hannun manzon Allah, saboda tafin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ita ce indararon alkhairi da baiwa da kyauta da baiwan da babu kamansa. saboda idan an ce tafin hannun manzon Allah, ita ce hannun da take bayarwa da bayarwan Allah, kuma take karba da karban Allah. in ya bayar Allah ne ya bayar, in ya karba Allah ne ya karba. tafin hannun manzon Allah ita ce idan ta yi jifa, Allah zai ce tafin Allah ne ya yi jifa, ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. tafin hannun manzon Allah ita ce in an yi musafaha da ita an gaisa, Allah sai ce innal lazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. tafin hannun manzon Allah ita ce wanda sarakuna suke tsoron damkanta, ita ce take rubuta ko take umarni da rubuta wasiƙa zuwa ga manya-manyan sarakunan duniya, kuma babu wani sarkin da wasiƙan annabi ya je gabansa ba tare da kirjinsa ya buga ba. tattaki ba a sahal muluku wa tahza bin nadamin nawali al fuqara'u. sarakuna suna tsoron damkanta, kuma tana yin kyauta na kasaita da isa ga talakawa. hannun ita ce take kyauta mai yanke talauci, wanda in ta baka kyauta to babu kai babu talauci har abada. ita ce take taba abu dan kaɗan sai ya dawo mai yawa. mayaka 1000 annabi ya sa hannu a cikin abincin mutum ɗaya, mayaka 1000 sun ci sun ƙoshi.
mayaka 1000, annabi ya sa hannu cikin ruwan da mutum ɗaya zai sha, annabi ya sa yatsunsa a cikin ruwan, mayaka 1000 sun sha wannan ruwan. Hannun ita ce take da automatic waraka, wanda kawai tana taba abu sai abun kawai ya dawo lafiyayyen abu, in ma cutan jiki in ma cutan zuciya. Qatadatu an yi yaƙi, idansa ya zazzago ya tsiyaye, ya rike ya zo yana kuka a gaban annabi, ya ce girgijen ya tsaya. Ashara ila muznin fasala musarmadan wa izrama maskal ma'i amsaka mulhaman wa ruddat lahu shamsun bu'aida gurubiha wa izkazza. Saboda rahaman manzan Allah, saboda annabi yayi kisa da hannunsa, da saka ɗanta da wuta a hannunta ba ko diyan da uwa ɗanta ya mata laifi ba za ta kashe ɗanta da hannunta ba. Saboda haka annabi ya fi uwa son mu, ya fi uba son mu, min al'abi ahna bal min al'ummi arham. Don haka a gun yaƙi ba a taɓa ce maka annabi ya kashe kowa ba. A yaƙin Uhudu ne ma aka rawaito ruwayan cewa wani ya daje sai ya yi mubaraza, ya yi fito na fito da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma ba a taɓa masa tayi yaki ba. Annabi ya ce to ku bar shi ya yi gaba da gaba da ni. Aka ce ma annabi ga mashi ko ga takobi, annabi bai karɓa ba, sai aka ga annabi ya bige shi da sanda. Da ya bige shi da sanda sai ya gudu yana ihu yana ce ya kashe ni, ya kashe ni, ya kashe ni. Take faɗi ya halaka ya mutu. Aka ce shi ne mutumin da ya mutu saboda dukan annabi, amma shi ma ba wai sara kansa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasirin yayi ba. Saboda haka tafin hannun annabi tafin baiwa ne, tafin rahama ne, tafin jin kai ne, tafi ne wanda in ta ɗiba to tana ɗiba ne da ɗiban Allah, in ta rike tana rikewa ne da rikewan Allah, in ta bayar tana bayarwa ne da bayarwan Allah. Akwai ruwayan da ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa hannunsa a cikin wani ƙwarya sai ya kamfato, sai ya zuba, ya sake kamfatowa ya zuba, sai ya ce Allah ya bani ceto wannan kamfacin da na yi, wannan kamfacin ceto. Ya Rasulullahi, wannan kamfaci ai yanzu har zai kai ya ɗibe mu gaba ɗaya. Wa ya sani wannan kamfacin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kamfato ne da tafin da in ya yi kamfatan ma zai kwashe halittu ga baki ɗaya ya kai su zuwa ga rahman Allah. Allah ya saka mu cikin kyautan manzan Allah da tafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya saka cetonmu a hannun annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Famalli lahu kaffaika ya kaira sindidi. Shehu Ibrahim ya ce in da ka ban kyauta ka cika min tafin hannunka, ya fiyayyen shugaba. To wanda annabi ya cika tafin hannu ya bashi, to ba shi ba talauci, ba fatara, ba kunci, ba bakin ciki. Ya riga ya sami kyautan da har abada ba zai kare ba. Na faffada mana cikin mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai dabinon da sayyiduna rasulullahi ya bayar ma Abu Huraira. Abu Huraira annabi da ya bashi dabinon, kuma annabi ya ce masa karka kirga, kuma bai kirgan ba. Tun da aka bashi dabinon sai da aka yi sama da shekara 10 kullum yana cin dabinon bai kare ba. Kawai yana jin yunwa da ya ɗibo ya ci abinsa, bai kare ba har annabi ya yi wafati yana ci. Sayyidina Abubakar ya karbi kalifanci, ya fayamsahuna biha wujuhahum, qala fa akastu bi yadihi fa wada'tuha ala wajhi fa idha hiya abradu min as-salji wa atyabu min ra'ihati al-miski sallallahu alaihi wa sallam. Hannun suna sumbantan hannun, suna shafa hannun a fiskansu, suna shafawa a jikinsu tabarrukan dan neman albarkan annabi. Amma a cikin taɓaɓɓu marasa albarka na wannan lokacin akwai wanda zai ce maka ka roƙi Allah, ka nema a gurin Allah. Me za ka nema? Annabi baya amfani zamanin, wallahi ƙeƙashewan zukatan mutanenmu. Wasu da za a ce musu ga annabi ana neman albarka a gun annabi, da su hana. Sai me za a je a yi? So what? Kamar yadda wani wai ya zo wai yana magana wai
yana wai ya raddi wa 'yan shi'a wai kuna ce an kashe sayyidina Husaini to an so what? Subhanallah, abinda manzon Allah ya yi kuka a kai tun yana raye, abinda annabi aka yi mafarkinsa yana kuka, aka ga manzon Allah cikin yanayi gashin kansa a mummurɗe, jikinsa duk kura, aka ce masa me ya same ka, yace shahidtu bi qatlil Husaini anifan, na shaida da kisan gilla. Da mu je gurinsa ba akan me, mutum ne irin suna girman kai suna takama. Sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfira Allah lahum. La ilaha illallah. Allah bai taba hana annabi wani abu ba, abinda Allah ya hana annabi shine wannan. Allah ya ce ko ka ne gurinsa, su ce a'a kar a bayar. La tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu walillahi khaza'inus samawati wal ardi walakinnal munafiqina la yafqahuna. Taskan sama da kasa don na Allah ne. Allah ya bar mu da manzan Allah. Min yarda Allah ya bar mu da annabi ko da mu rasa komai. Min yarda Allah ya bar mu da annabi ko da mu rasa kowa. Min yarda Allah ya bar mu da annabi ko da mu rabu da kowa. Min yarda annabi ya zama shine rabon mu na duniya da lahira, rabon mu na duniya da barzakhu da kiyama. Tatihu bihi dunya wa ukhra wa barzakh. Allah ya ba mu albarkacin sa. Amin. Sahabin manzon Allah ya ce, annabi sallallahu alaihi wasallam ran da zai fita hijira, sahabbai sun taru suna sumbantan hannunsa, suna su je gida. وعن أنس رضي الله عنه قال ما مسست حريرا ولا ديباجا ألين من كف رسول الله. سيدنا أنس ابن مالك يتي بن تبا شافا الحرير أباشي بدوما يكرب بدوما يبي دوسا يتادى كستو يساك بغندو يتادى كستو. Wannan duk kyastin yana masa ishara zuwa ga Rum da Farisa da Kisra, dukka hasken yana nuna masa wannan. Da ya buga na uku dutsen ya rugurguje. Annabin da zai kwana uku da yunwa sai ya ɗaura dutse a cikinsa, amma duk da haka tafin hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama babu kaushi, babu kushuna, babu alaman wahala tattare da manzan Allah. Duk abin da ake faɗa maka na manzan Allah yana yin rayuwa cikin miskinai, yana yin rayuwa irin na wahala a duniya, wahalan zahiri kenan ko? To annabi sallallahu alaihi wasallama fatan jikinsa da launin jikinsa da launin yanayinsa ba za ka taɓa ganin alaman gajiya ko damuwa ko kuma wahala ba za ka gani tattare da manzan Allah. وشد من سقب أحشاءه وطوى تحت الهجارة كشحا مترف العدم. ضد يومنا ضد دورة دوسي أتكلنا أما فاتم منزن الله كوي إنسا مني إمتم فاتاني إن كغن شداك زتي ينزي أكا باري شي أتكل ليدا. باب كورا باب وحلا سيد يلتقي الكتيبة بساما إذا أسهم الوجوه اللقاء. Shugaba ne wanda ko yaƙi ne na karama ya kai ya kawo, fiskan mutane ya mutittike a fagen yaƙi, to in aka haɗu da manzon Allah kana haɗuwa da shi da ka ji duk gajiyan yaƙi ya sauka, saboda za ka gan shi da annashuwa da murna da farin ciki. Saboda haka wahala ba ta taɓa shafan annabi ba, ballantana ka ga wani ƙazanta, ballantana kaga wani abun da ido baya sanya gani, ballantana ka ji kamshin da ka ji abin da hancinka baya sanya ji. Duk wani kalman da ka san ana iya idafan sama dan adam a yabe shi, to in da a dangana wa manzon Allah wallahi sai an yi taka tsantsa. Ko me zaka ce mishi, ko korewa manzon Allah abu zaka yi, to wajen korewan sai ka nemi kalman da ba zai arradu wajen korewan zuwa ga nuni zuwa ga wata sifan da ake so a kore din ba. Sai a yi dabara, a yi hikima, saboda in ana magana da manzan Allah sai ana taka tsantsan, sai ana kaffa. Wani ne cikin sahabbai, Allah ka ƙara mana san annabi, Allah ka ƙara nuna mana ganin girman annabi a zuciyarmu, sa mana ganin girmansa da martabansa a zuciyarmu.
mishiyatu rasulillah, tafiyan manzan Allah. An abi hurairata radiyallahu matuƙa ne, amma ba sauri yake ba. Kun san annabi shi kadai ne mai hada abubuwa guda biyu wanda kuma duk ba su bane, wani abu ne daban wanda aka halitta masa a tsakani. Ku fahimci wannan maganan. Abu guda ce maka ba mai gaggawa bane, sai kuma a ce maka ba mai saiɓi bane, to wani abu ne a tsakani wanda yake banci manzon Allah, wanda duk halittu ba su da irin wannan abu. An gane kuwa? Sannan a ce maka fari ne, sannan kuma sai a ce maka ba fari sol ba ne, yana cuɗanye da jaja. Allah ya sufanta ka, Allah ya kamanta ka, Allah ya kambama ka, Allah ya darajanta ka, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka annabi baya sauri, ka annama yanhadiru min sababin, kaman yana gangarowa daga tudu, amma ba sauri ne na gaggawa ba. Amma kuma in kuka haɗa hanya da manzan Allah, in ba ya rike hannunka ba ne, to sai ka yi gudu ka bi manzan Allah. Gudu da aka na yi da gaske kafin ka iso manzan Allah, amma shi ba gudu yake yi ba, kuma shi ba gaggawa yake yi ba. Ka annamal ardu tutwa lahu, kaman ana naɗe masa ƙasan ne, ƙasan ne yana tafiya a kanta, ita ma tana tafiya, tana naɗe kanta saboda ta yi ta kai manzon Allah gurin da annabi zai ji. Annabi cikakke mai kamala. Ka annamal ardu tutwa lahu, ma ra'aitu ahadan asra fi mishyatihi min rasulillah. Ban gaji. An gane? Wannan shine tafiyan manzon Allah. Tafiyan kuma yana yi ne da tafukan sawayensa. Tafukan kafafuwan annabi Muhammadu kuma ita ce wanda haziyal, ita ce birnin da Baitul Maqdis yake, ta samu rabo da tattakin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama a cikinta. Ballantana a ce maka isan kasaita da buwaya shine wanda kafafuwansa ne suka take sammai, suka dawo da sammai daga sai suka dawo burbushin sawayen. Al-Baghdadi ya ce bihi kadar ka Jibril fi zarwati sharafi wa zajja bihi fi nuri min ba'di ma waqaf. ولما تولاه بحسن ولاية أتاه الندى يا سيد الرسل لا تخف أنا الله مني بالتحية تبدأ. شيني wanda yayi tafiya ya take sammai ya je zarwata sharafi, Jibrilu ma ya dawo kasa yace da na motsa na ƙara tako ɗaya da na ƙone, sabila da ban taɓa shige wannan wajen ba. Shi ko annabi ya shige da sawayensa. To tafukan kafafuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tafukan albarka, su ne suka kumbura saboda tsayuwan dare da ibada, wanda saboda tsayuwan dare da ibada idonsa, hannayensa, fiskansa, tafukansa, haƙwaransa, kazansa, kaman dai yadda Allah yake yin irin wannan uslubin, ko Allah shi ya karantar da wannan uslubin wajen yabon manzan Allah. Allah yakan yabi manzan Allah jumlatan, kuma Allah yakan yabe shi tafsilan. Ce bil mu'minina ra'ufur rahim, ko ya ce fa bima rahmatin min Allah. Wannan yabo ne a dunkule, rahmatan lil alamin, yabo ne a dunkule. Amma in Allah ya so sai ya yi shi mufassalan, ya rarrabe, ya yabi idan, ya ce ma zagal basar wa ma qala, ya yabi hannun, ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama, ya yabi harcen, ya ce wa ma yandiqu anil hawa, ya yabi hannun, ya ce innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, ya yabi kafan, ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan, ya yabi. Haka Allah zai yabe shi mataki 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 mataki. Allah ya ƙara ma annabi wasila da fadila. Duk wanda zai yabi manzan Allah to bai kai Allah ba. Duk wanda zai yabi manzan Allah to Allah shine wanda ya koyar da yadda ake yaban manzan Allah. Wa qad nataqa al-Qur'an bil madhi fa'ihan sajaya rasulillahi wa dhikru ahkam. Qur'ani shine ya fara, shine a gaba. Allah ya ƙara ma annabi wasila da fadila. Malam sai bayan ya kawo mana waɗannan sifofin, sai zo zuwa ga wannan babi kuma. Sunan babin shine
ma za yaf'alu man ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wanda yayi mafarkin manzon Allah me zai yi? Kayi mafarkin manzon Allah, to me za ka yi in kayi mafarkin manzon Allah? Labari da ka bayar, gidan rediyo da ka shiga, sanarwa da ka yi a Facebook, labari da ka yada, me za ka yi? To buɗe kunnen ka kaje in kai mafarkin manzon Allah abin da zaka yi. Man razaqahu Allah azza wa jalla ru'yatal habibi fil manami faqad a'tahu khairan kaseeran wa qad an'ama alayhi wa tafaddal faqad fataha lahu baban min a'zami abwabis sa'adati wal ikram fa alayhi an yadkhula fi hadha al babi yastaghil hadhihi al fursa wa la yufarrid fiha aw yudayyi'aha wa dhalika bi fi'li umurin min ahammiha. Yace wanda Allah ya azurta shi da ganin manzon Allah a mafarki, Allah ya ba shi babban tagomashi na alheri. Allah ya masa abubuwa wanda ta wannan abubuwan zai yi kokari ya amfana da wannan dama. In Allah ya azurta ka da ganin manzon Allah, dama Allah ya baka, kofa ya bude maka. Ba aikinka bane, ba isanka bane, ba kafi wani bane. Al-inayatul rabbaniya ce ta lullube ka, kaman shine waridat da Allah zai ci gaba da baka. In ka danganta aikinka da abin da Allah ya baka, za ka ga kai ba kai komai ba. Allah shine al-mun'imul mutafaddilu da ya zaɓe kai maka baiwa. Don haka Allah in ya baka dama kar ka yi wasa da wannan dama. Da yawan mutane fana da wannan daman, kafin wannan daman ta zo ta kubuce maka, ka zo kana kuka, kana ce ya laita ni qaddamtu li hayati, ina ma ban yi sake da wannan daman ba. To amma mutane suna wasa da damansu. Ƙofofin arziki da ƙofofin farin ciki da ƙofofin rabo, ba wai mutum yana zaune bane yana jiran wani ya zo ya buɗe masa. Yaya za ka yi ka jira kana jiran wani ya zo ya buɗe maka? Wa zai buɗe maka? Babu wanda zai buɗe maka. Ba wanda zai tashe ka a bacci, kai za ka tashe kanka daga bacci. Babu kuma wanda zai buɗe maka ƙofa, kai za ka tashi ka yi ta muhawala, kana jijjiga ƙofan kuma kana isti'ana da Allah. Wa iza azamta fatawakkal ala Allah. Wallahi duk duniya ba wanda zai iya maka komai, wallahi ba wanda zai iya. Duk wanda ya rataye zuciyarsa da halitta yana jin wane zai iya min kaza, ko ɗan uwa ko uwa ko uba ko ɗa ko dangi, to ya yi asara. Kuma ba dai farka ba, sai dai a farkawan kabari kawai, sai dai ka wayi gari kawai ka ganka a kabari kana jiran za a maka kaza kuma baka samu, kai za ka yi makanka komai. Motan arziki da rabo zuwa take yi tana wucewa matakai. Matakin farko, an yashkura Allah azza wa jalla ala hadhihi ni'ma wa mahallahu alaihi fi hayatihi. Wannan shine point mafi muhimmanci. In kai mafarkin annabi, kana tashi ka daga hannu ka gode ma Allah akan wannan ni'ima. Ka gane ba dabaranka bane, ba wurdinka bane, ba addu'anka bane, ba wani matsayi ne daga gunka ba, falala ne daga Allah. Ka roki Allah ya ƙara maka, kuma ka roƙi Allah, Allah ya sa wannan ba shi ne ƙarshen ganinka da annabi ba, Allah ya sa ka fara ganinsa kenan. Don ko ziyarar kabarin annabi kai, to in ka ɗaga hannu bayan ka yi ziyara, ka yi sallama, ka yi ganawa, ka yi munajati, ka yi bara. Kun san a gurin annabi ake bara. Wa haɗaɗnar rihala haisu yi haɗul wizuru anna wa turfa'ul hauba'u. Busiri ya ce mun je mun yasar da dabbobinmu, mun durkusar da su a gurin da muke nema a bamu, muke bara a biya mana bukatanmu. To in ka gama bara a gun manzan Allah, in da ka fita, yana cikin abin da ake roƙa, da ka ce ya Allah ka sa wannan ba shi ne ƙarshen haɗuwa na da manzan Allah. Allah ka sa wannan ba shi ne ƙarshen zuwa na gun manzan Allah ba. Shi ne wa Allah ta kuna akiral ahdi bihi sallallahu alaihi wasallama. Ya ƙulu rabbuna azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya yana cewa wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Lokacin da Allah ubangiji ya ba ku dama, ya ce in kun gode zai ƙara muku, amma in kun kafirce azabansa mai tsanani ne. Sai malam ya ce fa kam min muhibbin dawama ala shukri hadhihi ni'ima fa adama Allahu alaihi fi hayatihi. So nawa zaka ga masoyi da ya ga annabi sai ya ci gaba da gode ma Allah, sai Allah kuma ya dawwamar masa da ganin manzan Allah. Har ma a samu wanda ya ga annaba a mafarki sama da sau 100,
har ma a samu wanda durran da ya kwanta bacci he ya ga manzon Allah, kai har ma a samu wanda zai ce in gaba anni rasulullahi darfata ainin lam a'udda nafsi minal muslimina, da zan rufe ido in bude in gaban ga manzon Allah ba ina jin kamar ni ba musulmi bane. Me yake kawo haka? godiyan Allah. In Allah ya baka abu to ka gode masa, kar ka yi girman kai ma Allah, ka ji cewa wani aikin ka ne ya baka, ko wani kokarin ka ne, ko dan kafuwa ne, ko kafuwa ne qiyamul layl ne, ko kafuwa ne wuridi ne, sai ka halaka. Kana faɗan haka ka halaka. Ba abun da yake halaka mutum kaman gurur shine rudi. Kawai wani nasara yana samun ka, kawai sai ka fara filin na isa, sai kawai Allah jefar da kai, ya nuna maka kai ba kowa bane, ba isan ka bane, isan Allah ne, ba ikon ka bane, ikon Allah ne, ba yin ka bane, yin Allah ne. Annabi Sulaiman Allah ya huwace masa iska, ya huwace masa dabbobi da aljanu da sauran mutane. Wata rana iska ta ɗauke shi yana tafiya a iska, kawai sai a ransa ya ji cewa shi wani ne, kawai sai Allah ya ce iska ta jefar da shi a ƙasa. Annabi Sulaiman, shugabanmu manzan Allah, ranan fatuhu makkata rana ne na nasara, rana ne da musulmai suka daɗe suna jiran wannan ranan, rana ne da an shahadantar da musulmai ɗaruruwa ana jiran wannan ranan. Amma ranar da annabi ya shigo garin makka an yi nasara, annabi bai shiga yana kan taguwa yana zaune ɗare-ɗare ba, saboda tawadi'u sunkuyawa ya kwanta akan abin hawansa. Allah, wannan nasaranka ne ba nasara na bane, isanka ne ba isana bane, buwayanka ne ba buwayana bane. To haka ake so mumini, in wani ni'ima ya same shi yayi tawadi'u, in wani ni'ima ya same shi kar ya nemi ɗaukan fansa akan wani dan yana da matsala da wannan, ya koma zuwa ga Allah. Shine malam ya faɗa mana, ya ce sau nawa mutum ya tsaya da godiyan Allah akan ni'imar ru'uyan manzon Allah, sai kuma Allah ya dawwamar masa da wannan ni'iman saboda godiyan Allah da yake. Lokaci yayi, abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana, Allah ya ƙara mana kusanci, mu ma Allah ya rabautar da mu da ganin manzon Allah. Allah ya sa mu ganshi, Allah ya sa mu ganshi, Allah ya sa mu ganshi. In mun ganshi Allah ya maimaita mana, ya ƙara maimaita mana, kuma ƙarshen rayuwarmu na duniya da numfashinmu Allah ya sa ganin manzon Allah. A kabarinmu Allah ya sa annabi ya zama mai ɗebe mana kewa. Ranar gobe kiyama Allah ya sa muna cikin cetonsa. Kamar yadda muka saba ba da addu'a, za mu ba da wannan addu'a mai girman falala, wanda wannan addu'a in mutum ya roƙi Allah da wannan addu'a, Allah baya mayarwa. Addu'a ne da aka ce wa manzan Allah, addu'a ne wanda yake ƙarƙashin al'arshi, na taskan al'arshi. Sunan wannan addu'an du'a'u kanzil arshi, addu'a ne daga taskan al'arshi. Allah ya ba wa manzan Allah, annabi kuma ya bayar ma al'ummansa. To mun gode ya Rasulallah. Wannan addu'a gashi zan karanta, wanda yake da bukata da damuwa a gurin Allah ya roki Allah da wannan addu'a, to Allah ba zai mayar da wannan addu'a ba sai Allah ya amsa. Sunansa addu'an taskan al'arshi. Ya wadudu ya wadudu ya wadud, ya zal arshil majid, ya mubdi'u ya mu'id, ya fa'alul lima turid, as'aluka bi nuri wajhika allazi mala'a arkana arshik, وبقدرتك التي قدرت بها على خلقك، وبرحمتك التي وسعت كل شيء، لا إله إلا أنت يا مجيس أجسني، يا مجيس أجسني، يا مجيس أجسني. Allah ramma naga kar sai ka kawo abun sadaka ba. Naga Allah ramma yana dariya ne, shi kadai ne ya kawo abun sadaka, kowa an bashi hadiya, amma a ramma sai ya kawo abun sadaka. Wannan addu'an yana daga cikin addu'an taskan al'arshi. Ya wadudu ya wadudu ya wadud, ya zal arshil majid, ya mubdi'u ya mu'id, ya fa'alul lima turid, as'aluka bi nuri wajhika allazi mala'a arkana arshik, wa bi qudratika allati qadarta biha ala khalqik, wa bi rahmatika allati wasi'at kulla shay, la ilaha illa anta. Ya mugisu a gisni, ya mugisu a gisni, ya mugisu a gisni. Sai ka daga hannu ka faɗa ma Allah bukatunka da damuwoyinka da abubuwan da kake nema da abubuwan da kake neman tsari
sai ka cika da salatin manzan Allah. Allah ya yi alkawarin zai biya bukatanka, ni ma kuma in mutum ya yi Allah ya biya bukatansa, ni ma ya roƙa min Allah ya biya min nawa bukata. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.